on the beat. Komai na ce, komai na yi, Allah ya ban in na faɗa. Da na sauka na shiga ta Transtop sai ga gwamnoni a gabana. Ashe gidan kuɗi na sauka, sai na kira mata na buga oda. Sai ga bil ɗin miliyan 10, amma ina da uban gida, gabana baya faɗi. Da na kira shi na ɗaga mai sai ya ce mun turo da aza. Kafin ka sani ya a'aza mana kuɗi biliyan a Abuja. Ga nama, ga kaza kuma ga mota a Abuja kun ga daɗi, kun ga daɗi. Ga nama, ga kaza kuma ga mota a Abuja kun ga daɗi, kun ga daɗi. Ina fi so in ci in koshi har ina wash bayana a Abuja. Ni ce Safata kuma abun ban mamaki. Kowane daren mu kashe club suna da yawa. In muka fito Cubana sai mu biya hustle and bustle, sai mu shige 345. Ga mota ba ma Uber, kuma dare muna shanawa, da rana mu muke hutawa. Inda kudi yana zaunawa a Abuja muke cilawa. Ga nama, ga kaza kuma ga mota a Abuja kun ga daɗi, kun ga daɗi. Ga nama, ga kaza kuma ga mota a Abuja kun ga daɗi, kun ga daɗi. Mun ji daɗi, wallahi mun ji daɗi a Abuja. Maza kwai Abuja, mace kwai. Mun ji daɗi a Abuja, komai dare za mu je siyayya H-Medics mu dawo. Kun san da amatan Abuja a gidanmu ne, sarauniya na a can ta ce mu je abun mu samu. Gidan kuɗi Abuja, daɗi a Abuja, president a Abuja, lady ina a Abuja. Mun ji daɗi Abuja, shi yasa dole mu dawo. Shi dama Prince Abdul ya fi so ne ya ganshi a can sama. Shi kuma Olaf Kano ya fi so ya yi zai. Ga ta safa kai, amu da ya kiɗa ya yi waka sai da na firgita. Dan Maraya yana kiɗa yana waka, ita ko Ziya'u ta fi gane makaza. Hajiya babba na gaida Maryam Mut, maman Nadiya gatar mu ce a Abuja. Ga luxury a baski muka je gidan man shema. Ga nama, ga kaza kuma ga mota a Abuja kun ga daɗi, kun ga daɗi. Ga nama, ga kaza kuma ga mota a Abuja kun ga daɗi, kun ga daɗi.